Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Zango, jagoran tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya. Ina mai gayyatar dukkanin yan uwa da abokan arziki domin su zo su halarci daurin aure na da matata Safiya Umar Chalawa a garin Kebbi ranar 26 ga wata karfe 2:30 na rana. Wanda bai samu damar zuwa ba, muna buƙatar addu'a gare ku. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Zango, jagoran tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya. Ina mai gayyatar dukkanin yan uwa da abokan arziki domin su zo su halarci daurin aure na da matata Safiya Umar Chalawa a garin Kebbi ranar 26 ga wata karfe 2:30 na rana. Wanda bai samu damar zuwa ba, muna buƙatar addu'a gare ku. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Zango, jagoran tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya. Ina mai gayyatar dukkanin yan uwa da abokan arziki domin su zo su halarci daurin aure na da matata Safiya Umar Chalawa a garin Kebbi ranar 26 ga wata karfe 2:30 na rana. Wanda bai samu damar zuwa ba, muna buƙatar addu'a gare ku. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Zango, jagoran tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya. Ina mai gayyatar dukkanin yan uwa da abokan arziki domin su zo su halarci daurin aure na da matata Safiya Umar Chalawa a garin Kebbi ranar 26 ga wata karfe 2:30 na rana. Wanda bai samu damar zuwa ba, muna buƙatar addu'a gare ku. Wassalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Adamu Zango, jagoran tsare-tsare na ƙasa baki ɗaya. Ina mai gayyatar dukkanin yan uwa da abokan arziki domin su zo su halarci daurin aure na da matata Safiya Umar Chalawa a garin Kebbi ranar 26 ga wata karfe 2:30 na rana. Wanda bai samu damar zuwa ba, muna buƙatar addu'a gare ku. Wassalamu alaikum.